shi Odi ya she mana kofi ya she mana malama. A radu Allah mun manta karatun bokon nan fa kai akwai wahala a radu Allah. A dan fulani. Ana ta karatu? Malama. Sannu. Malama shannu da zuwa. Yawwa dan Sannu da fulani zuwa. ya karatun. Wallahi alhamdulillah. Ya karatun mu na jiya ka haddace? Wallahi malama. Mun haddace sha radu Allah yanzu ma shi muke ta yi a radu Allah. To kaga har biredi da lemo na kawo maka. Kai. Amma ba da sharadi sai na maka tambaya in ka ba da amsa daidai sai in baka. Malama a shirye muke mu ba da amshan nan a radu Allah. Idan malami namiji ya shigo aji me ake cewa? Jiya da ya kashe mana good morning sha. Yawwa dan fulani. To idan ni na shigo aji fa? Idan ka shigo aji? Je jama'i good morning sha ni ya kenan a radu Allah. Dan fulani baka ci lemo da biredi ba. Malama aka ce idan malami ya shigo aji good morning sha. Shi kuma masha idan ya shigo aji good morning sha ni ya kenan. Gaskiya baka ci biredi ba dan fulani. Kaga tafiya ta. Wato shi fa karatun bokon nan gaba ɗaya hauka ne a cikin shi a rado Allah. Ya gaya shi an raba masha da namiji shaniya. A rado Allah. Abu jama take wannan wallahi malama. Wajen mu ƙara zuwa makarantar nan ba.